Assalamu alaikum masu kallon mu masu sauraron mu. Barkanku da safiya, barkanku da jimirin sauraron tashar DZ Hausa TV. Yau ni ma gani a cikin tashar nan mai albarka wanda na ga jarumanmu na daɗin kowa suna ta kai kawowa a cikin wannan tasha mai albarka. To wasu sun gane ni, wasu ba su gane ni ba, wasu yanzu za su gane ni in na ce ni ne wani an san fuskar. To sai dai yanzu fuskar ta ƙara fashewa. To suna na Garba a cikin shirin daɗin kowa. To ma'ana Garba shugaban yan kidnapping na cikin shirin daɗin kowa. To ana ta tambaya ta cewa wai dan Allah me yasa na ɗauki rol ɗin kidnapping a cikin shirin daɗin kowa. Na ce ba ɗauka ne ba, cancanta ne da jajircewa da iya acting da yadda suke son abin ya kasance. Kun san yawancin yan kidnapping ɗin nan ba manya ba ne, za ku ga yara ne. To duk da haka ma na ci kwalkwal ɗin nan ina gudanar da acting. Ka gani a fili ma za ka ce an yamfani ne, saboda za ka gani da shigata ta kamala. Da shigata ta kamala mai bi ma lokacin da za ka gani akwai gashi a kaina. Saɓanin a daɗin kowa za ka ga ba na barin kaina da aski, da kwalkwale ne a kaina. Yauwa to shi ne tuni ma ba zai shigo cikin wannan tasha mai albarka in ga masoyana, in gaisa da su a yi zumunci. To don haka na gaggaishe ku ana tare. Allah ya bar so da ƙauna da zumunci. To mun gode sosai. Ni ma na fito ta wannan tasha mai albarka mai suna DZ Hausa TV domin na gaida 'yan group ɗin, 'yan cikin gidan TV ɗin ma, da kuma masoyansu masu kallon su. Na ce ni ma bari in zo in ba da gudunmawa ta. Ku ci gaba da kallon tashan nan domin kallon abubuwan mu daga kan waƙoƙin Hausa, fina-finan Hausa, hira da jarumanmu na daɗin kowa ko na industry, hira da mawaƙi ko mawaƙiya, jarumi ko jaruma, babba ko yaro, mace ko namiji. Ni dai sunana na gaskiya Ahmad, amma a cikin shirin daɗin kowa Garba shugaban yan kidnapping. To sai an jima, na gode. Ku ci gaba da kallon tashar DZ Hausa TV. DZ Hausa TV farin cikin al'umma. Ku danna subscribe, bacin kun danna subscribe sannan ku danna musu like, ku yi musu comment domin kallon abubuwan mu. Na gode. Mun ci miliyan 50, mun ci miliyan 30, mun ci miliyan 20. Karamin kidnapping din mu miliyan 50. Allah wala kashin gaba yake mun gida. Akai ba ni zan kashe ga ƙarshe. Ai mun gode oga. Boss din mu ke. Ahmad Safwan shugaban kidnapping. Karshen gaba zai kyau mutum. Allah. Kana samu na karɓi kuɗaɗe a gurin mutane. Me gida yana yin dogon zango baka sani ba. Ai daya. Yana samu na karɓi mutane a gurin, muna karɓi kuɗaɗe a gurin mutane. Wanda suke kawo mana sabga su ne karɓi miliyan 10, mun karɓi miliyan 5, business. mun karɓi miliyan 5, mun karɓi miliyan. Karamin kidnapping din mu shine miliyan 5. Kin san wani abu ba kuwa? Ai nake gaya miki ne duk lokacin da ake wannan azumin. In dai ba wai zuwa ne naga wannan kyakkyawar fuskar take ba. Ni gaba ɗaya azumin ma sai in ji gaba ɗaya wahala yake bani. Wallahi gaya ma ka san ni ma ina ji da kai kuma ina yin son ka sosai wallahi. Kin zama madara, kin daskare a cikin zuciyata nake gaya miki. Yawa baby ku dan dara min nan tsaya. Kai kuma asuwa. To shi kuma wannan din wane ne? Wannan? So kake ka san shi waye? Yes. To wannan shine jarumin nan wanda ya sace min zuciya. Wannan shine jajirtacce wanda baya guduwa da azumi. Masu kawo madara, milo da su bombita da azumi har da su shinkafa. Ya ishe ka ko kuma in kara maka? Kwaɗaye. To bari in fece. Kan ma ka fece. Kawai shikenan sai bayan sallah wai sai ku fara dawowa da azumi, kawai sai ku tafi a dinga kiran ku kuna danna mutane busy, wai bayan sallah wai sai su dawo wai su ce wani baby. Wai yanzu kina ganin idan shekara mai zuwa ta zagayo ban kawo wannan madara? Na san abin da zaka faɗa, dakata. Kai din ma shekara mai zuwa idan baka kawo ba wallahi koran. Don mu yau ma gashi mun ƙara dawowa a sabuwar tashar nan ta mai suna Biri Love 24. Ku kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe, safa rana dare yammaci tsakar dare, koda yaushe kun san mu ba ma bacci. Burin mu koda yaushe mu faɗantar da ku, mu nishaɗantar da ku, mu sa ku ku yi nishaɗi. Biri Love 24
ku danna subscribe sannan ku danna kararrawa ko da yaushe za ku na ganin ayyukan mu muna dora kama daga tafsiri, wa'azi, nishadantarwa, fadakarwa, raye-raye, drama da ma kauce Billy Love 24. Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Sunana Ahmad, ainihin sunana, to amma masu kallon mu da sauraron mu sun fi sani na da Garba na cikin shirin daɗin kowa mai ɗaɗɗauke mutane. Yawwa, shugaban yanki da nafas na cikin shirin daɗin kowa ba. Ni abin da yake burge ni shirin daɗin kowa, akwai saƙonni a cikin shirin daɗin kowa sosai, wanda su masu kallon ka ko masu sauraron ka da zara an ce wai shin ni abin da yake ban mamaki ma abu ɗaya ne bai kai ba. Na farko akwai jama'a in sun ganka a fili, misali yanzu an ganka a cikin wannan fim ɗin daɗin kowa ka fito a kidnappers, ni wani abu ne kawai da aka yi ban mamaki sannan ya ban dariya. Akwai wani lokaci da muka je asibitin Nasarawa, ni da Bature wai kawai mutane suka dinga gudu bari su ɗauke 'ya'yansu saboda gara ɗauke musu 'ya'ya. To masu kallon nan so ku sani abin nan fa wasa ne, ba gaske bane ba. Dan haka ku daina ganin mu kuna guduwa ko kuna ɗauke 'ya'yanku, hakan ba daɗi. Abu ne kawai ake yin sa domin nishaɗi, domin jin daɗin masu kallon mu da sauraron mu. Misali a cikin fim ɗin Hatsabibiyar mace na yi wani rol shi ma dai makamanci na cikin shirin daɗin kowa ne, na fito a mai bindigan ne kuma cikin shirin daɗin kowa ba wanda ya fi ban dariya irin mutum biyu, Malam na Ta'ala da Malam Salaha. Gaskiya sun fi burge da sun ban dariya sosai a cikin wannan shirin na daɗin kowa. To masu kallon mu da fatan kowa zai sha ruwa lafiya. Sunana Ahmad Yusuf DZ, jarumi a masana'anta ta Kano na gode. Ya ma taimako ya baka budurwarsa. Amini na ne sosai kwata-kwata, amma kuma wannan magana taka gaskiya sai dai shawararta. Cikin Allah sana ci. Dan yi fara mana ainihi. Cikin jin. Na fi so a yi komai a yi a gama shi domin ko ba ku shiga daga ciki. Ko ka gani har gori ya fara yin ko? Ba ni samu ko kuma ka biya. Kana taka ne Allah yana nashi. Gaskiya na gode sosai. Allah ya fi ka, Abdul ba zai taba shiga wani hali. Kina sakawa a rai ita ma ta basu an kira shi. Kana taka ne Allah yana nashi.